Gatanan ku, a wani gari mai suna Ciko, an yi wani manomi mai suna Malam Rabe. Malam Rabe mutum ne mai matuƙar ƙwazo da aiki tuƙuru. Kullum da safe yakan je gonarsa domin ya duba shukokinsa ya yi noma. Wata rana an yi ruwa mai ƙarfi da daddare, sai Malam Rabe ya tashi da sassafe ya nufi gonarsa domin ya ga halin da take ciki. Zuwansa ke da wuya sai ya hango wani guri da yake ga ya kamata ya gyara, ya ɗauko fartanyarsa ya sara. Sara wurin ke da wuya sai ya ji wani abu kamar ƙarfe mai girma. A nan Malam Rabe ya haƙo wannan abun don ya ga menene shi. Ya fiddo shi sai ya ga ashe wata tsohuwar tukunya ce, kamar mara amfani. Amma Malam Rabe ya ce bari ya je da ita gida domin su ringa ajiye ruwa a cikinta. Yana zuwa gida ya wanke wannan tukunya sai ya zuba ruwa a cikinta. Amma me, kafin ki ce me, wannan tukunya ta cika maƙil har tana zuba. Ita kaɗai da kanta. Nan take Malam Rabe ya shiga mamaki, ya kira iyalansa domin su ga abin da ke faruwa. A nan ne uwar gidansa ta ce, Malam, mu gwada zuba hatsi ciki mu ga me zai faru. A nan take ta ɗebo hatsi suka zuba kaɗan a cikin tukunyar. Wannan tukunya ba sai ta dinga linkawa ba, ta dinga lillinka yawan hatsin nan. Ta cika maƙil tana zubewa har a ƙasa. Malam Rabe ya yi mamaki kuma ya ji daɗi, ya gayyato maƙwabtansa da jama'a su zo su ga abin al'ajabi. Kowa ya zo ya yi mamakin wannan tukunya kuma sun taya Malam Rabe murna da wannan tsintuwa ta alheri da ya yi. Malam Rabe ya dinga zuba hatsi ciki yana saidawa mutane, suna ta siya. Hatsi baya ƙarewa. Arzikin Malam Rabe ya linka, ya zama attajiri dalilin wannan tukunya. Labarin tukunyar Malam Rabe mai abin al'ajabi ya karaɗe garin. Wasu daga cikin 'yan adawa, maƙiya ci gaban Malam Rabe da ba sa son arzikin da ya yi, suka haɗa kai suka tsara masa mugunta. Wata rana cikin dare, wasu mutane suka shigo gidan Malam Rabe, suka sumar da shi, sannan suka nufi inda wannan tukunya take domin su sace ta. Zuwansu gaban tukunyar ke da wuya, wannan tukunya duk ta haɗiye su. Suka ɓace, babu wanda ya san inda suke. Iyalan Malam Rabe suka taimaka ya farfaɗo. An nemi wa'annan maza a gari, ba a sake jin labarinsu ba. Ko shi kanshi Malam Rabe bai san abin da ya faru ba, saboda ya suma a wannan lokaci. Bayan wani lokaci, sai wani hamshaƙin mai kuɗi a garin Ɗorawa, garin da yake kusa da garin su Malam Rabe, ya ji labarin wannan tukunya ta Malam Rabe, kuma ya aiko wa da Malam Rabe cewar yana so ya bashi aron tukunyar nan na wani lokaci domin ya sa kuɗaɗensa a ciki ya linka arzikinsa. Malam Rabe ya ce a'a, shi ba wanda zai ba wa wannan tukunyar tasa. Wannan mai kuɗi da jin labarin ya ɗauko gungun ɓarayi ya biya su domin su je su sato masa tukunyar nan ta Malam Rabe. Amma ina, su ma wa'innan ɓarayi suna zuwa, wannan tukunya ta haɗiye su. Ba su ba labarinsu. An yi, amma ba yanda aka iya, tukunya ba ta amayar da su ba. Haka aka haƙura. Malam Rabe ya ci gaba da amfani da tukunyarsa, yana samun arziki, ya taimakawa marasa ƙarfi da marayu domin su samu abinci da kuɗaɗe na amfani. Gaba ɗaya garin Ciko, jama'a suka mori amfanin wannan tukunya, aka kawo musu ci gaba da arziki. Ƙurunƙus. Darasin da ke cikin wannan labari shine, kada ka zama mai son abin duniya ta halin ko ƙaƙa.
ka zama mai ƙwazo da aiki tuƙuru sai Allah ya sa maka albarka a nemanka. Ku huta lafiya.